Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkamu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar yadda ne muku alƙawarin zan yi muku bayani akan wannan update din ta yaya ake cire kuɗi kuma ta yaya zaka gudanar da wannan update din. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo. In dai kana da buƙatar wannan update din to insha Allah rabbi a wannan update din zaka iya samun dimbin alkhairi wanda zaka iya samun dala 200 yin sama. So da fari tukuna zan fara nuna muku evidence na mutane da suke withdrawing a cikin wannan project din. Da fari bayan ka register ka zo nan gurin ka danna wallet. Dan ka danna kan wallet a nan gurin za ku ta ganin transaction history na mutane. Za ku ta ganin record na mutane wanda zaka ga wannan ya cire XRP, wannan ya cire 10,931 wanda kimanin kuɗi ne zunzurutun kuɗi. Sannan ga wajen da ake yin withdrawing da fari bayan ka taɓa kan withdrawing, minimum withdrawing da ake na SRP din nan ana withdrawing ne dala kwaya 100. Kwaya 100 nan kuma at least ya kai dala 212 wanda zaka iya withdrawing nashi zuwa exchange da kake so. So da fari zaka je ka dauko wallet address naka kai binding din da kamar da kake kallo nayi binding din nawa. So zaka dawo kan home naka. Idan ka dawo kan home akwai gurare biyu da zaka iya bi domin kai earning. Abin da ake da bukata a nan gurin shine idan kana so zaka iya sa kuɗi, idan baka da kuɗi to zaka iya amfani da wannan GMC din. Wannan GMC din wani coins ne da zai baka damar da zaka iya zuwa ka je kai boosting a nan gurin. Wanda wannan coins sai kana da shi wanda ya kai kwaya 10,000. Sannan kana damar da zaka iya zuwa ka sayi mining rate. Wannan hash mining rate din in kun lura a nawa ina da 110. Naka idan kai register zaka kalli guda ɗaya ne, to da buƙatar kai ma kai boosting kamar yadda na yi boosting. Hanyoyi nawa ake bi ake yin boosting? Hanyoyi guda biyu ne da zaka mallaki wannan coins din kamar yadda na baku labari. Wannan coins din ta yadda ake mallakan sa na fari tukuna ana iya inviting. Duk mutum ɗaya da kai inviting za a baka 1000 GMC kamar da kuke kallo a nan gurin. Instant za su zo su ajiye maka. So bayan sun zo sun ajiye maka instant, to hanya ta biyu da zaka mallaki wannan GMC din kuma shine da fari zaka zo wannan layuka din. Idan baka da mutane ba dole sai kai referral ba, kai da kanka zaka iya kanka aikin ka. Zaka zo ka taba wannan 3 dot line din. Idan ka taba kan 3 dot line din da nayi muku indicating akan sa, sai kai reload. Idan kai reloading na fetch zaka yi kasa. Idan kai kasa zaka ga sun baka wasu tax, zaka ga su tax a nan gurin. Idan kai bako ne zaka ga an jera maka tax, amma idan ka jima da shiga zaka ga tax da ake baka a nan guda biyu ne, sannan kowanne za a dinga baka GMC kamar da kuke kallo 200 ne. So yanda zaka yi shine zaka zo ka danna go akan wannan. Idan ka danna go kawai zaka je kai join din group ne, sai kai back. Idan kai back kafin kai claiming ka lura da GMC nawa kake da shi a nan gurin. So ni ina da 12,200 yanzu idan na claiming zai koma 12,400 kamar da kuke kallo. So wannan haka zan je shi ma na yi sa. Bayan na yi sa kamar da kuke kallo, to shine zan samu dama da zan iya tara GMC coin kwaya 10,000. Idan ya kai ma coin kwaya 10,000 ya zaka kai boosting, shine zaka zo ka taba gurin da aka rubuta booster din nan, sai ka zo ka taba booster din nan. Bayan ka taba booster din nan, ga yanda tsarin boosting din su yake. Wannan shine akwati na farko wanda idan kana da 10,000 GMC shine zaka mallaka, wanda rent period din sa kwana 30 ne. Sannan daily profit abin da zaka dinga samu shine SRP kwaya 3.3. Sannan total profit da zaka samu shine zaka samu kwaya 99.9 wanda a ciki guda 100 ne, kawai guda ɗaya ne bai zo 0.1 ne bai zo a cikin guda 100 ba. Sannan idan baka da bukata zaka iya zuwa ka danna wannan, shi kuma zaka iya saka musu ton guda 10 ko kuma kai haka. So bari nuna muku yadda ake boosting din. Bayan ka zo ka taba kan wanda kake so ka yi, sai ka zo ka taba wannan alaman ticket din a nan guda ko wani alaman tick, sai ka taba shi. So idan ka taba zai nuna maka 0 ton, that's mean kenan za su dauki wannan GMC coin ɗinka sannan kuma su baka booster. So kamar da kuke kallo kun gani booster na a nan gurin 101 ne. So kai tsaye yanzu ni bari na sake yin boosting kamar da kuke kallo. Yanzu gashi nan na sake yin boosting, sun ce mini okay wannan booster din so dai ake sayan sa, sai dai na sayi wannan mai kwaya 50,000 ne, wanda yanzu at least sai na tara booster. Okay ya ma sayo gashi nan kamar da kuke kallo. So yanzu idan kun lura mining hash rate ina yanzu ya koma nawa? Ya koma 201. Ya koma 201 wanda idan ka tashi kawai zaka zo kana yin claiming din nan ne. A nan gurin ake zuwa aje a yi claiming. Kamar yadda kuke kallo nan gurin zaka zo kana claiming suna tara maka shi. Sannan minimum withdrawal kamar da na gaya muku gashi nan. Sai kana da GMC kwaya 100. So GMC kwaya 100 nan daidai yake da dala 200 kamar yadda nake gaya muku, 212. So kamar yadda kuke kallo wannan Bybit exchange. So kamar yadda kuke kallo wannan Bybit exchange ne. Idan kana da SRP naka zaka gwada zuwa ka saka shi amount din shi a nan quantity. Idan ka zo ka sa quantity za mu ce kwaya 100 muke so. Kwaya 100 nan kun kalla yana daidai da farashin dala 213, wanda daidai da dala 213 ne ya kai kusan naira 200 da kusan naira 300 babu kadan ko kuma 300 da wani abu. So don haka wannan update din ba update din ya sarwa bane. Don haka yan uwa da abokan arziki kowa da kowa ya joining wannan update din, karka bari wannan update din ya wuce ka.